Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shirin tare da ni Sultan Malik. A yau za mu yi magana ne game da muhimmancin iyaye. Iyaye suna da matukar muhimmanci a cikin rayuwarmu. Yi masu biyayya wajibi ne a gare mu matukar bai saba wa shari'a ba. Iyaye babu da kamar su domin su masu daraja ne a cikin rayuwarmu. Akwai hadisi daga Abu Huraira ya ce, wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce, ya manzon Allah, wane ne a cikin mutane yake da hakkin a kyautata masa? Sai ya ce mahaifiyarka. Sai ya kuma tambayin manzan Allah, sai kuma wa? Sai manzan Allah ya kuma cewa mahaifiyarka. Ya ce da kuma wa? Ya ce mai mahaifiyarka. Ya kuma ce mai wa? Sai ya ce sai kuma mahaifinka. Kun ga anan matsayin mahaifiya daban yake. Ita mahaifiyanka ita ta bi shan wahalanka tun rainon cikinka har zuwa girmanka. Mahaifiya ba ta gajiya da ɗawainiya da kai. Sannan wani hadisin an karɓo daga Mugirata ɗan Shu'bata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika Allah ya haramta muku kuntata wa iyaye ko saba musu. A wani hadisin kuma daga Abu Usaidin Maliki ɗan Rabi'ata As-Sa'idi ya ce, tsakaninmu muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mutum daga Bani Salamata ya zo ya ce, ya manzon Allah, shin akwai wani abu da za mu dinga yi wa iyayenmu bayan su rasu a matsayin biyayya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka dinga yin masu addu'a, sannan ka nema musu gafara, ka ci gaba da sada musu zumuncin da suke yi a lokacin da suke raye, wajen ziyartar 'yan uwansu, sannan ka dinga kyautata ma abokansu kana karrama su. Sannan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene mafificin zalunci? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shirka wa Allah. Sai suka sake tambayan manzon Allah, sai kuma mene? Sai manzon Allah ya ce da su, kin yi wa iyaye biyayya. To ashe mu gani, duk yawan sallarka, yawan azuminka da yawan alkhairinka, idan har ba a bi iyaye, to ya zama aikin banza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bin iyayenmu da yi masu biyayya, sannan ya ji kan wa'inda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya. Amin.